mi rawa mi yo juyi mu ji daɗi. Mu ji daɗi. Buɗe idaninki, buɗe idaninki, ‘yan mata buɗe idaninki, domin zamanmu na soyayya, miyo rawa miyo juyi mu ji daɗi. Mai zai hana ni in kalle ka, idanu suna son kallon ka, domin idan na kalle ka sai na yi nishaɗi na ganka na ji daɗi. Ni ma ina so zan fara nasiha nake so zan tsara, maza da mata zan yi kira domin mu gyara ɗabi'unmu mu ji daɗi. Kan ilimi fanni kamar iliminmu na Qur'ani har iliminmu na zamani mu ji daɗi. Don rayuwarmu ta inganta, kada rayuwarmu ta bambanta, banda wariyar launin fata, mu dinga kyautatawa junanmu mu ji daɗi. Mu je mi rawa mi yo juyi mu ji daɗi. Farin gani fari fa na alheri, mu ɗauki junan mu da alheri, mu rausaya mu tashi cikin sauri, mi yo rawa mi yo juyi mu ji daɗi. Ganga sa waka mu je mi rawa mi yo juyi mu ji daɗi. Don matsayinki abuna ni a yau kinki don saurare ni, an bayyana domin ki sani, kin san ki wannan zamani mu ji daɗi. Gasa waka mu je mi rawa mi yo juyi mu ji daɗi. Kamar yarda ni baka yarda da ni, haka ni mana ke gauna ka sani, a gare ka ba wani sauyi ni, mai sallama mai amfani, don rayuwar mu ta inganta mu ji daɗi.
ni a yanzu na cika burina gane ga wanda nake kauna don zuciyar mu ta san nutsuwa mu ji daɗi. Rausaya a cikin murna ni a yanzu na cika burina gani ga wanda nake kauna don zuciyar mu ta san nutsuwa mu ji daɗi.